Welcome, O Ramadan. You are honored, O month of the Quran. It is Ramadan. Break, commercial break. If you wani magana kaman iri da fara azumi kaman 30 days haka. Wannan ne na yi bari shani shaye-shaye, shani shan giya, shani shan sigari da wasu ababe. Kuma na mace kuma tana iya ta yi wani ta bar wani shiri banza ta kuma zo ta fara shiri mai kyau. Akwai wasu da yawan nan suna gan kaman fara shiri mai kyau ko su bar wasu ababe suna gan kamar munafunci ne. Ya same shi in zai fara yana gan kamar yana da shakka kamar ya dai ya fara mutane na sun gan shi kamar negative ko munafunci ne. In ya zuwa ka ya me shi zai iya ya compose kan shi ko da ce bayan Ramadana ma ya fara aikin kirki. Alhamdulillah muna wa junan musan da zuwa daga hutu. Na gode da wannan tambaya, amma alal hakika ba wanda Allah ya fi so a cikin al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kamar mai yawan sabo. Domin Allah yana gaya annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa al'ummansa in ba don suna laifi su tuba ba da ya shafe mu ya kawo al'umma wanda za su yi laifi don su yi tuba. Don Allah shi tawwabun rahim. Allah ya danganta wa sansa suna tawwabun soko da masu laifin da za su tuba. Shi sa laifi Shehu Ibrahim yana cewa kullu wahidin mutalabbisun bi zambi. Kowane halitta yana da kind of laifin da ke tare da shi. So ba wanda Allah ya shi perfect sai annabi ko annabawa da manzannai. Shi yasa zan misali in kin kasance cikin shirin banza ko aikin banza wanda yake ke kanki kan san kamar musulunci da yi da wannan. Mafi kyau gare ki ki duba mutum ki shiga laifin Allah. Annabi yana cewa la ta'atul li ma'lukin fi ma'siyatil halik. Wai ba abin halitta ma'ana mutum har ya kai ga sabon mahalicci shine Allah. Kuma irin shirin banzan ganda mata ke yi musamman. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la'anallahu nazira wal manzura. Wai da'ima Allah yana la'anan mata waɗanda suke wannan shirin banza da kuma maza ko kuwa ƴan waye su matan da ke kallon su ce musu kuma su yi kyau ko kuwa wannan yari Allah ya mata kyau kan shirin banzan da Allah ya ci to shirin banzan da ta yi. Saboda shi mafi kyau ga irin wannan mace ko ko irin wannan mutum kada ya ji da mutane. Saboda ji da mutanen yanzu ka fi sauran mutum da Allah ke. Kuma shi wannan wata ne wanda yake yana gadar da tsoron Allah, yana sa mutum imanin ga ya kara karfi. Saboda akwai sirri cikin yin azumi. Saboda shi yasa aka fi son mutum ko da yaushe kana tanadi ga wannan wata idan Allah ya kaddara wannan wata ya same ka. Shi yasa shawaran da zan ba 'yan mata shine kan su jira wai da za su yi magana. Saboda wanda kike gani kamar ya ga laifinka ko ya ce maka kai munafiki ne, ji da shin ne yana tabbatar kamar ke munafuka ce. To kuma Allah ya nuna makoman munafiki shi cikin kofofin jahannama guda 8 nan bai da kofa, shi yana cikin kasa mutan jahannama. Isa in dai ɗar wannan ba ki so ki kasance cikin ɗaya daga wayanda Allah zai kona su, to ki duba zancen Allah ki kiyaye kanki gaban abin da mutane ke faɗi. Shehu, in azumi na zuwa akwai wani abin da ake ce ma fadela, shine masu shaye-shaye masu zuwa club da sun je for the last before a shiga azumi. Ya wannan kuma cikin addini ya dace ko bai dace? Wannan nan na gode da wannan tambaya. Wannan alama ne na shakiyanci. Tun da har kin san kaman ko ka san kaman wanga abinda
kake ko kike yi gabanin zuwan azumi aikin banza ne, to ya kamata lokacin da kika falka kamar wannan abin da nake aikatawa ko kuwa ka falka wannan abin da nake aikatawa aikin banza ne, to ya kamata wannan lokaci kamata ka tuba. In ba haka ba to ka mai da Allah a gokin wasan ka kenan. Shine malami adari yake wa shurutu tauba annadamu ala ma fata wa niyya Allah ya kuma ila zami fi ma bakiya alayhi min umri. Yana daga cikin shartoti na hansan tuba. Kaka kiran shi watan azumi ya kai sannan ka tuba. Idan watan azumi ya tsaya saboda shi yasa za ka tuba, sai ka tuba bayan watan azumin nan ba kai tuba saboda Allah ba kenan, ka yi tuba ne saboda wannan watan kuma mai tafiya ne. Idan watan ya tafi da tuban ka kenan, yanzu za ka dawo kan aikin banzan ka kenan. Yasa ana tuba ne saboda Allah. Yasa mutum ya ce kamar zai yi for the last, wannan shakkiyanci ne, alama ne na shakkiyanci. Shi yasa yin wannan nan bai dace ba. Allah ya sa mu gane. To masu kallon kuna son ku join cikin discussion mun ga. Ku ya ku search mu kan Facebook, Hausa Television, Twitter, Instagram da YouTube da Google. Ku send questions ku da comments ku. To shehu. Welcome, oh Ramadan.